إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما لا يوجب الإحرام من تقليد الحج. باب ديزون بيان دون كايم حدا يكراتي كأيكا كسم مكة بيانون جوا كان أو حرما كينا أم فهمت؟ رابين دي كينا في كينا قال وحدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر ابن محمد ابن عمرو بن حزم عن عمرة بنت عبد الرحمن أنها أخبرته أن زياد بن أبي سفيان كتب إلى عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. زياد بن أبي سفيان يربطاتك دازوا نانا عائشة الله كرمته داما تمنز الله صلى الله عليه وسلم أن عبد الله بن عباس قال تكيتي متكافى عبد الله بن عباس ينافدرشي و من أهدى هديا حرم عليه ما يحرم على الحاج. عبد الله بن عباس دوان ديراتي هدي سراتي أيكا زوى مكة باتاري ديراتي حجك ومرابا to ya in shi ma ya dawo harama kenan yana gida ya dawo harama kenan abubuwan suka haramta ma alhaji shi ma sun haramta a gare shi kenan. Abdullahi dan Abbas kenan sahabi ne kuma kowa ya san shi habru hadhihi al-umma mai ilimi, amma gashi zaka ga abubuwan da ake ta fama cikin sahabbai. Yasa in Imam Malik ya ce bai san kaza ba, ba laifi bane ba. Hatta yunhar al-hadi, mana in ka aika hadayanka kana gida kai ma shi ka zama kana cikin ihrami kenan har sai hadayar ta kai inda za a soke ta. Wa qad ba'athu bi hadi faktubi ilayya bi amrik, ni kuma na aika hadayata ina son ummul mu'minina ki rubuto mini ki fada mini yaya zan yi. Aw muri sahib al hadi qalat amra, Amra tace qalat Aisha, sai nana Aisha Allah ya kara mata yadda tace laysa kama qala ibn Abbas, abinda Abdullah dan Abbas ya fada ba haka yake ba. Ana fataltu qalaida hadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama bi yadayya, tace ni na tukka abinda igye koi da manzon Allah zai rata ya ma rakunansa ya aika, ni na tuka da hannu a ina guda biyu masu albarka. An fahimta? Thumma qalladaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi yadihi, sa'annan kuma manzon Allah yayi alama din ya rata ya ma hadaya da hannunsa mai albarka. Thumma ba'atha biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma abi, sa'annan manzon Allah bai je haji ba ya aika hadayar tare da ubana mahaifina wa kenan sayyidina Abu Bakr. Falam yahrum ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama shay'un ahallahu Allahu lahu hatta nuhira alhadi, ba abinda ya haramta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abubuwan da Allah ya halatta masa tunda ba shi bai dauki haraman aikin haji ba. To magana nan Aisha ya zama nassi kenan qati'un fi mahallin niza. Abdullahi dan Abbas yace duk wanda ya rata ya aika hadayarsa to shi ma ya dawo harami kenan, sai ya riki gida, yana gida bai je haji ba, abubuwan da suka haramta ma alhaji ko mai umra shi ma sun haramta gare shi. Nan Aisha tace a ba haka yake ba, ce da hannaye na guda biyu na gyara abinda za a rata ya ma hadayan a aika. Manzon Allah kuma ya dauki hannunsa mai daraja ya rata ya din, sa'annan ya aika. Manzon Allah in ya aika ba yana gida ba? Yana gida, yana tare da wa? Nana Aisha tace ba abinda manzon Allah ya haramta ma kanshi cikin abinda Allah ya halatta masa, mana bai dau harama ba ke. Akan haka maganar wace ce tafi karfi? Nana Aisha.
صاحب صاحب القصة صاحبة القصة. قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال سألت عمرة بنت عبد الرحمن ناتم بي عمرة إر عبد الرحمن عن الذي يبعث بهديه ويقيم عمرة كبار فتوى wanda ya aika hadayarsa kuma yana gida bai je aikin haji ba hal ya harumu alaihi shay'un wani abu zai haramta gare shi kamar yadda yake haramta ma alhazai fa akhbaratni sai ta bani labari tace me annaha sami'at aisha ta taqulu sai ta bani labari tace itta tajina na aisha Allah ya kara masa yadda tana fadar cewa la ya harumu illa man ahalla wa labba ba wanda abubuwa ke haramta masa gare shi wanda yace ahalla labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak to daga nan ya dau harama kenan umra ko aikin haji to a lokacin abubuwan da suka haramta alhaji shi ma za su haramta gare shi qala wa hadathani an malik an yahya bin sa'id an muhammad bin ibrahim ابن الحارث التيمي الربيعة بن عبد الله بن الهدير أنه رأى رجلا متجردا بالعراق يا قوان متن كسن عراق يا تشير كاينسا مانا يا حرم هكين يا تشير كاينسا فسأل الناس عنه فقالوا أكا تشير إنا رب ميكو ميسا موانا ني بساري قابا سأكا تشير إنه أمر بحديه أن يقلد ai abin da ya faru shine ya ce airata ya kuma airata ai mahadai sarata ya rata ya masa abin rata ya sannan zai aika fali zalika tajarrada shi yasa shi ma ya fita cikin tufar samana ya dau harama kenan qala rabi'a sai rabi'a yace falaqitu abdullahi ibn zubair sai na hadu da abdullahi dan zubair fazakartu lahu zalika sai rabashi labari ga wani mutum a kasan Iraq ya aika hadaya shi ma ya shiga harami yana gida fa qala sai Abdullahi dan Zubair yace bid'atun wa rabbil ka'aba bid'a kenan yayi na rantsa da ubangijin ka'aba qala ya haya wasu ila malikun amma kharaja bi hadiyin li nafsihi fa ash'arahu wa qalladahu bi dhil hulayfa yace wanda kuma ya fita da kanshi yaje ya aika hadayarsa daga dhil hulayfa ولم يهرمه حتى جاء الجوفة daga zul hulaifa ya jar abun hadayan ya aika shi bai dau harama ba sai da yazo aljuhfa sai an san juhfa wurin daukan hadisi qala yace la uhibbu zalika imam malik yace ai ba na son haka da tun daga zul hulaifa zai dau harama sai ya aika walam yusib man fa'alahu wanda haka bai dace ba bai daidai ba ولا ينبغي له ان يقلد الهدي ولا يشعره الا عند الاهلال اي بكماتا يا اما هديت تاس علامه با سي لوكاتين ده زي احرامي زي تشي لبيك اللهم لبيك يا غما شيري هديا شيكينان ان غما الا رجل لا يريد الحج اما وند بين يين ايكن حج با تو شي زي اي ايكاوا كو تا انا ني فيبعث به ويقيم في اهله sai aika hadayan kuma yana zaune gida cikin iyalansa ba abinda zai haramta gare shi cikin abinda ya halatta qala ya haya wasu ila malikun yace an tambayi imamu malik hal yakhruju bil hadi ghairu muhrim wanda bai dau haramin haji ba zai iya daukan haramin hadaya ya tafi da shi a bashi sakon hadaya ya tafi da shi fa qala na'am yace eh la ba'sa bi zalika babu laifi ba sharadin aika hadaya bane mutum ya zama sai ya dau harama qala ya haya wasu ila malik yace an tambayi imam malik aidan amma ikhtalafa fihi an-nas min al-ihram li taqlid al-hadi an tambaya dangane da abin da mutare suka yi sabani a ciki cewa in mutum ya aika hadayarsa shi ma ya dau harama kenan mimman la yuridu al-hajja wala al-umra alhali kuwa bayaniyan haji ba bayaniyan umra ba ya aika hadayar ne kawai fa qala sai imamu malik imamu darul hijra yace al amru indana
الذين أخذ به في ذلك قول عائشة أم المؤمنين. إمام مالك يقول أبندك الأمرين أوجمه شيني أبندنا أنا عائشة أورمو من يتفدى إن رسول الله صلى الله عليه وسلم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث بهديه ثم أقام منظر الله يا أيك هديسا سألنا يزونا جدا بيجي حجبه وغنى شكر فلم يحرم عليه شيء مما أحل الله له حتى نهر هديه باب أبند حرم تقريش شكين أبند الله حل التامسة دنيا دوكي حرما دنبي دوكي حرما با هديا يا أيك با إحرام يدوكا با حتى نحر هديه هر سيد أكا جي أكا سوكي تقوى راكم an fahimci fatawan Imam Malik ko yanzu fatawa ake dauka kai tsaye daga Imam Malik in ka mai da hankali ka karanta kana maimaitawa kana bi kana fahimta kafin a gama wata ka zama babban malami a cikin fikihu kai tsaye babu ba malikin da zai iya ja da kai saboda direct kai tsaye kake dauka daga Imam Malik babu ma taf'alu al-ha'id fi al-hajj babin da yazo na mai haila yaya za ta yi a cikin haji mai haila din nan ko hailar ta zo ya zo mata kafin ta yi dau harama ko ko an dau harama an je ana cikin aikin haji sai hailar ta zo mata yaya za ta yi an fahimta shine sai a nuna maka shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa ai haila ba ta hana aikin haji abinda haila ke hanawa kadai tawafin dakin Ka'aba sai aka samu karin bayani a cikin wannan riwaya ba za ta yi tawafi ba ba za ta yi sa'ayi ba amma wannan riwaya da muka karanta a cikin kutubu sunna zai ce ghaira Allah tatufi bil bait ko an sa wal safa wal safa bayin marwa saboda tintini akwai bambanci tsakanin wajen sa'ayi da cikin masallaci wajen Ka'aba shekaru 45 da suka wuce in yanzu an abubuwa an gyara komai in kaje kai umra ko kaje kana sai kana kallo ba wanda zai iya shiga da taba sigara a cikin wurin tawaf amma wajen sa'ayi zaka suna yi suna shan taba ko ya jefa taba a waje ma'ana a lokacin wurin sa'ayi din ba shi da hukuncin cikin masallaci ke an fahimta a lokacin wajen sa'ayi ba shi da hukuncin cikin masallaci to koda yana hade da masallaci ne aka ce wannan hukunci shi daban wannan hukunci shi daban abinda shari'a ta faɗa shi za a yi aiki da shi an fahimta qala wa hadathani an malikin an nafi'in anna abdullah ibn umara kana yaqulu yace abdullah dan umar Allah ya kara masa yadda ya kasance yana fadar cewa yana bada fatawa kenan al mar'atul ha'idu التي تحل بالحج او العمره مجمي هيلا وند تدو حرمن حج كو عمره انها تحل بحجها او عمرتها اذا ارادت يجي اذا تدو حرمن حجتا كو عمرتا ان تغداما ان تناسو هيلت بذات حناتا ين ايكن حج با ولكن لا تطوف بالبيت سيدي بذات طوافن كعبه بمتكن ترى تاري دا هيلا دين inda wannan nassi ya tsada nan ya tsaya to magana ta kare kenan to sai kuma ya kara ce wala baina safa wal marwa an fahimta wa hiya tashadu al manasik kullaha ma'an nas za ta halarci aikin haji ko duk aikin haji tare da mutane za ta tsaya harafa za ta je mina za ta je menene da menene mashar al haram za ta yi komai sai dai tawafin dakin Ka'aba ne ba za ta yi ba sai kuma wannan riwaya da ya kara ce wala baina safa wal marwa tawafin Ka'aba ne aka yi mashi sharadi sai da tsarki to shi ai mashi sharadi sai da tsarki sai suka ce to ai tawafin kuma lazimin shi shine a sa'i baina safa wal marwa kana gama tawafi zaka je kai sa'i don ba ta da tsarki ya za a yi ta je amma malamai sun ce wannan hukunci shi daban ne ghaira annaha la tatufu bil bayt wala baina safa wal marwa wala taqrubu al masjida hatta tatuhura an fahimta an fahimci wannan mas'alar mace ta zo tambaye ka zata aikin haji ko umra tana haila sai ka ce ba abinda zai hana ki sai dai tawafi kadai shine ba zaki ba to ya za a yi aikin haji duk zaki
tawafi al-qudum tawafi al-ifada shine yafi ma muhimmanci duka baki daya to ya zaki in ta samu tsarki ta tsarkaka she ta je ta yi abinta an fahimta to in ba ta tsarkaka ba kuma tawaga su za su tafi jirgin su zai tashi to ya za a yi jirgin su zai tashi ya za a yi she a samu amir al-hajj wa'annan kwamitin aikin haji din ga wacce ga jirgin su zai tashi ita kuma ta gama ba ta yi tawafi ba ya za a yi to sai a canza wata abar ta shiga jirgin ita kuma a canza ta jirgin da zai tashi gobe ko jibi ko gata har ta tsarkaka sai ta yi tawafi suka ce in abin ya citira ba zai taba yiwuwa ba fa to shine malamai suka ce dole sai ta jira sai a fara masarkin Makka kafin ka ganshi ai watan haji ya kare wai suka ce sai ta yi kunzugu ta inda ya zama larura kenan وقد فصل لكم ما حرم عليكم الا ما اضطررتم اليه ان فهمت don lokacin da suke zuwa haji da umra tare da manzon Allah mas'alar tana da sauki su ne tawagar su ne za su je su dawo in an ce a kwana in sarkar na Aisha ma ya fati sarkar ta fadi ba a gani ba rakume kwanta aka kwana wajen ba ga bane ba tashi in ba ta samu tayi tawafi ba sai a ce tawagar duk su jira ina mana yi akwai magana a ciki ai duk wanda ya hijira daga Makka ya koma Madina in ya dawo ya zo ya umra ko haji kwana nawa aka ba shi zauna Makka bayan ya gama aikin haji kwana nawa uku saboda ka bar wannan saboda Allah ka koma Madina in ka dawo kai aikin haji to an baka dama za ka yi zama Makka kwana uku kar ya sama da haka to in ya zama da zai shige kwana uku kuma ya za a yi za a zauna don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabisatunahi tsare mu za ta yi ba za mu samu daman komawa ba to amma ba a ce ahabisatuna kwana ɗaya ko biyu ko uku ba an fahimta babul umrati fi ashhuril hajj babin da ya zo na yin umra a cikin watannin aikin hajji shawwal zulqa'ada zulhajj mutum zai iya zuwa ya yi umra ya koma garinsu bai yi aikin hajji ba shawwal zulqa'ada zulhajj ana nan ana ta hada-hadan aikin hajji ka je ka yi umrarka ka koma garinka abin da ya kawo ka kenan ka yi ka gama ka tafi ba za ka tsaya lalle ne shi ya tsaya ya yi aikin hajji lalle ne qala haddathani yahya an malik أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اعتمر ثلاثا عام الحديبية وعام القضية وعام الجعرانة منذ الله يا أم رسول حديبية وعام القضية شيخ أمرة القضاء وعام الجعرانة رسكته دقا ياكي هنين أكبي جعرانة أكرب غنائم منذ الله يجي أم to wayannan duk daga Shawwal Zulqa'ada Zulhajj manzo Allah umra yayi tafiyar sa bai tsaya yayi aikin haji ba in ka taba yin aikin haji na biyu ai ba dole ba in baka taba yin aikin haji ba ma na farkon ba shine wajibi ba shi zama na baka da ikon da zaka ci gaba da yin aikin hajin umran kadai ne zaka iya yi sai kai umra ka koma garinka yayi ko bai ba yayi in ka saki samun dama za ka zo ka yi aikin haji la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha qala wa haddathani an malik an hisham ibn urwa an abihi anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam ya'tamir illa thalathan wai manzo Allah bai taba yin umra ba sai guda uku kadai yayi ihdahunna fi shawwal ɗayan umuran a cikin watan Shawwal wasnataini fi Zulqa'da umura biyu kuma a cikin Zulqa'da Shawwal Zulqa'da Zulhajj su ne watannin ɗaukan harma ɗaukan aikin hajji an fahimta to ya halatta kenan ko bai halatta ba ga manzon Allah ya yi qala wa haddathani an malik an Abdurrahman ibn Harmala al-Aslami anna rajulan sa'ala Sa'id ibn al-Musayyib فقال وانا متن يتنبي سعيد بن المسيب سيتي اعتمر قبل ان احج زي يوم عمره كافين اي اي حج
فقال سعيد نعم سيتي إيه كدعت مرة رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن يحج منذ الله يا أمرا كافين يجي أيك الحج أفهمت؟ قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن عمر بن أبي سلمة استأذن عمر بن الخطاب أن يأتمر في شوال wannan ya tambayaro ya nemi izini wurin sayyidina Umar zan je nayi umra cikin watan Shawwal fa azina lahu yace zaka iya zuwa kai umra ka dawo fa atamara thumma qafala ila ahlihi sai je yi aikin umra sannan ya dawo gida wajen iyalansa bai tsaya an yi aikin haji da shi ba yayi ko bai yi ba wa lam yahujja jama'a ga nas wa lam yahujja fa atamara thumma qafala ila ahlihi sai yayi umra sa'annan ya dawo cikin iyalansa ba nassi bane zahiri ne wa lam yahujja shine nassi me aikin haji ba umra kawai yayi dawo kai dawo babu qat'i talbiya fil umra babin da yazo na in mutun ya dawo harman umra labbaik allahumma labbaik yaushe zai dakatar da fadar labbaik allahumma yaushe zai yanke talbiya din yaushe zai daina fadar talbiya din yaushe zai dakatar da fadar talbiya din shine za a fada insha Allah qala hadathani yahya an malik an hisham ibn urwa an abihi annahu kana yaqta'u talbiya fil umrati idha dakhala al harama an fahimta hisham dan urwa daga urwa yace yana yanke talbiya na in ya shiga harami labbaik allahumma labbaik yana shiga cikin harami an gama talbiya kenan saboda me kana shiga cikin harami aiki me zaka yi tawafi zaka yi tawafi kuma ana tawafi labbaik allahumma labbaik ake yi fa min rabbana atina fid dunya hasana duk zikirin da kai zaka yi qala malikum fi man ahrama min at-tan'im Imam Malik yace wanda ya dau harama daga tan'im innahu yaqta'u at-talbiya hina yara al-bayt wai yana yake talbiyan ne in ya hango Ka'aba mana in yazo zai shiga Ka'aba ko ya shiga in ya ga hango Ka'aba to sai yake talbiya lokacin zai daina yin talbiya qala yahya su'ila Malik yace an tambayi Imam Malik عن الرجل يعتمر في بعض المواقيت وهو من أهل المدينة يجي متن تكي متان المدينة ميكات شيني ذو الحليفة سيجي أو حرم أو ميكات أو غيرهم متى يقتأ التلبية يوشزي ينك تلبية متن المدينة سيد أو حرم أو ميكات هن لهن ولمن أتى عليهن من غير أهلهن ممن أراد الحج أو العمرة سيتي قال أما المهل من المواقيت فإنه يقتأ التلبية إذا انتهى إلى الحرم إنك جاي إنك كي مكة كان أشجعت أيك كاب شيء كنا كان أشجع مصلى شيء شيء كي تلبية مك تلبية تاريدا حج كلوكو عمرة كان أشجع مك أبا سك شيء بما شيء كي تهيئة المسجد بس إنك جاي كي طواف طواف شيء يبي يصلى النافلة ما قال وبلغني ان عبد الله بن عمر كان يسمع ذلك يجي عبد الله بن عمر شي ما haka yake yin ya dau umra da ya shiga Ka'aba da ya shiga masallaci shikenan sai ya daina talbiya din babu ma jaa fil tamattu babin da yazo bayani tamattu shine ka hada aikin haji da umra ka je labbaik allahumma labbaik umratan bi mutamattian ba ila al hajj da ka shiga sai kai tawafi kai kaza ka gama kenan sai ka cire kayan ka aje ka shiga kayan ka da gida sai ranar tarwiya 8 ga wata labbaik allahumma labbaik hajjan mana a cikin tafiya daya a shekara daya kai aiki biyu kenan aikin haji da umra da a ce da kai umra sai ka koma garin sai ka sake yin shiri ka dawo aikin haji a wannan lokacin to ba sai kai hadaya ba amma tunda a tafiya daya kai a shekara ɗaya tafiya ɗaya kai aiki biyu to shine zaka yi hadaya in babu zaka yi azumi kwana nawa guda uku ina guda bakwai nawa
ai ina gida. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن محمد بن عبد الله بن الحارث ابن نوفل ابن نوفل ابن عبد المطلب انه حدثه انه سمع سعد بن ابي وقاص والضحاك بن قيس عام حج معاويه ابن ابي سفيان شكرا ده معاويه ابن ابي سفيان يي ايكن حج وهما يذكران التمتع بالعمره الى الحج ana tattaunawa game da umura tamattu'i ma'ana mutu ya hada ya gwa masa aikin umura da haji ana tattaunawa fa qala ad-dhahhak ibn qais la yaf'alu fi ad-dhahhak ibn qais yace ai ba za a yi tamattu'i ba ba za a gwa masa ba za a hada haji da umura lokaci daya ba la yaf'alu zalika illa man jahila amra Allah azza wa jalla yace ai ba wanda zai tamattu'i shi wanda ya jahilci al'amur umurnin Allah maraukin sarki shi wanda bai san shari'a ba kenan فقال سعد شيخ سعد يجي بئس ما قلت يا ابن اخي بئس ما قلت يا ابن اخي فقال الضحاك فان عمر بن الخطاب قد نهى عن ذلك يجي بئس ما قلت يجي سيدنا عمر ما يحنى هكا فقال سعد شيخ سعد يجي قد صنعها رسول الله صلى الله عليه وسلم وصنعناها معه قد بالتحقيق منظن الله ياي ممامي مغنى تاكاريكو قال وحدثني عن مالك عن سرقة بن يسار عن عبد الله بن عمر أنه قال يجي عبد الله بن عمر يجي والله لأن أعتمر قبل الحج وأهدي يتي النيس أمراك في الحج بعد حدايا أحب إلي من أن أعتمر بعد الحج من ذي الحجة يتي شين في سون ني أمراك في الحج ني حج أي غرامة أن كما زي زم بعد حدايا زم بعد حدايا كنا يتي نافسون حكا حكا نافسون وزو أغريني da dai aikin haji sannan bayan aikin haji nayi umra in kai aikin haji kamar yadda nana Aisha ta yi bayan aikin haji sai ka je tan'im ka dauko umra waye zai ce alayka hadiyun laysa alayka hadiyun li'annaka ma tamatta'ta amma idza atamarta qabla alhajj faqad tamatta'ta fa alayka hadiyun aw siyamu 10 ayyam thalathatun fil hajj wa sab'atun idza raja'tum ila إلى الدار وسبعة درجة إلى أهليكم معنى أيك الجند إنسكي بعد بارا سيزاسي تيبا سو أيك إبادة جند إنسكي بس عندك كي جند إنسكي إبادة بس عندك سامتو ككاوجا الله مدوك الجنسان annabi ibrahim duk abin ibada da aka ce jin dadin shi ke aka ce ku daga ka'aba ku daga bangon ka'aba duk sa'an da aka ce ka gina wannan abin ka dora bulo in ya kai tsayin ka kai abin da aka ce kai ko baka shirya ba an tila sama shi ka kara da suka yi suka kai ya kai inda ba yadda za su yi shi suka yi dabara suka kawo abu shine ake cewa maqamu ibrahim mun ya kai iya tsayin to bar mu kara kuma ba za mu iya ba sai aka kawo abu aka hau nan abinda aka hau ana mika wa izyar fo ibrahim alqawaid min wa isma'ilu rabbana isma'ilu na mikawa ibrahim na yana engineer magini mu an fahimta to inda ya hau din dan yayi aiki mai kyau she zama mai ake kiran shi zu maqama ibrahima wa man dakhalahu kana amina duk aikin annabi ibrahima yana yi ne a cikin jin dadi komai wuyansa komai wuyansa matarsa aka ce da ɗansa karami ya je kai su bakin daji aji ƙarshen ɗorai aka ce kai matanka ai sai dai a daina da'awa ko ba haka bane ba ya kai su daji ya je aji ba abinda matar ta ce ta ce Allah ne ya ce kai mun haka ya ce eh
na barku lafiya tace idan lan yudayyana Allah Allah ba zai taba tuzartar da mu ba haka ake so imaninka imaninki ya kai to ya za a yi ka samu wannan tarbiya imaninka ya tsaya cewa wa ma rabbuka bi zallami lil abid Allah ba azzalimi bane Allah ba mayaudari bane Allah ba taraka bane Allah Allah yana sanar da komai duk abin da yake ai ya san abin da yake cewa ai ya dauki danka dauki matarka ka je ya dauki kenan ba musu ba ja ya dauka ya je aje sa'an ce rabbi inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram rabbana li yuqimus salata faj'al af'idatan minan nas tahwi ilayhim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkuruna ta tashi dana jin kishin ruwa ka tambayi mace duk mace mai ya da ya tashi yana jin yunwa ko yana jin kishin ruwa ba ruwa ya za a yi ta sheka ta ji safa ba ruwa ta dawo maro haka ta yi so bakwai ashe ruwan na kusa yaro ya saka fa ya balle abu shikenan shi ruwa ya fito shi aka samu ruwan zamzam gashi kana sha har yanzu da Allah gara ma ba za ta tana ta ya hankalinta ya tashi duk mace ka tambaye ta ya take ji a ranta lokacin da ɗanta yake jin kishirwa yake jin yunwa babu yadda za a yi ta sheka ta je ta yi sarfa ta je ta dawo da sunawa sa'an nan Allah ya nuna musu ga ruwan karkashin kafan ku ban ga daman nuna muku bane sai da aka samu sa'ayi su bakwai bai zama addini ba ba ga shi tun daga zamanin ta har zuwa yau ana yi ba duk Allah kadai san adadin ladan da za ka samu ba haka bane ba ya shekara nawa bai haihu ba sai samu da yana so shi aka cije ka yanka da shikenan ba ja ya bunayya inni arafil manami anni azbahuka fanzur ma za ta rame ka gani na ga mafarkin na yanka ka me ka gani yace ya abati fa'al ma tumar satajiduni insha Allah min as-sabirin uba da gaskiyar shi yake yi da da gaskiyar shi yake yi uba ya dauko wuka da ya mika wuya wa yi karbi hali shine eh wa yi karbi hali dan fa kai shi za a yanka da wukan ya mika wuya eh eh to Allah madauki sarki sai ya ce falamma aslama da suka mika wuya su duka baki daya wa tallahu lil jabin wai kada ya yanka shi ta gaba ya ga idan shi ya ji tausayi sai juya shi ta baya wa nadainahu an ya ibrahim qad saddaqta ru'ya wa nadainahu sai muka kira shi an ya ibrahim ya kai ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika wa fadainahu bi dhabhin azim wa tarakna alayhi fil akhirin salamun ala ibrahim inna kadhalika najzi al muhsinin Annabi Ibrahim abba ai Allah ya jarrabe shi da abubuwa masu wahala sai kaman shi shi yasa Allah ya ce inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi eh umma Annabi Ibrahim kare al umma ne saboda abin da ni nake da shi ba ka da shi abin da kake da shi ba ni da shi duk baki dai sai Allah ya ba Annabi Ibrahim to amma Allah madaukin sarki sai ce wa nadainahu ayya ibrahim qad saddaqta ruqya Allah bai faɗi komai game da dan ba ko sai dai malama aslama su biyu suka mika wuya to haka kake haka kowa yake duk sa'an da ka mika ma Allah wuya to zaka ga ikon Allah zaka ga karamci na Allah zaka ga baiwa na Allah zaka ga kariya ta Allah daga Allah madaukin sarki aslama su biyu suka mika wuya wannan ya mika wuya a yanka wannan ya mika wuya zai yanka dukkan su ba karamin aiki bane amma uba zai karfi hali ne yanka abinda baya so da zai karfi hali ne kuma ya ji zafin yankan
wa zai ji zafin yanka jinin wa zai zuba ba haka wani ba قال وحدثني عن مالك أليس كذلك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أنه كان يقول عبد الله بن عمر يرى فدرشيوا من اعتبر في أشهر الحج في شوال أو ذي القعدة أو في ذي الحجة قبل الحج ثم أقام بمكة حتى يدركه الحج فهو متمتع wai sai ka tashi ka je makka kai aikin umra sai kai zaman ka kana kasuwanci ko kana karatu kana komai ka shagala sai da lokacin kuma kai duk cikin ashuru cikin shawwal ka je sai kai umrar ka kaman ta ma kana kasuwanci ko ilimi ko wani abu sai da zulhijja kai ka ce labbaik allahumma labbaik hajja yace tamattu'i kai in hajja wa alaihi mastaysara min alhaji yace dole sai ka bada hadaya dabarar da kai ba za ta fi sheka ba fa in lam yajid fa siyam thalathati ayamin fil hajj wa sab'atin idha raja'a qala malik wa dhalika idha qama bi makkah hatta alhajj thumma hajja min amihi imam malik yace abinda ake nufi da shine sai ya zauna cikin makka har aikin hajji zo yayi aikin hajji a wannan shekaran bai koma gare su ba ya hada abu biyu kenan umra da hajji akwai hadaya akan shi fatawan imam malik da abdullahi da umar ku qala malik ga fatawoyi ne wannan imam malik yake قال مالك امام مالك يتي في رجل من اهل مكه متم من مكه انقطع الى غيرها سي يبر مكه يقوم وني غير وتا كسر ما معنى انقطع الى غيرها يقوم وتا كسر ده زما اما شي متم من مكه كسنچو يا قوم وتا كسر ده زما ya hana shi haƙƙin mutanen makka da daman da aka ba mutanen makka yanzu shi baya da shi in qata'a ila ghayriha hal yasduku ala man kana min ahli kano fa wajada amalan fi abuja fa zahaba lil amal hal yasduku alayhi annahu in qata wanda yake mutumin kano ne sai samu aiki abuja yaje na aiki abuja za a ce mishi in qata'a ila ghayri kano eh ba za a ce har yanzu mutumin Kano ne ke shi ya je da kanshi ko aiki ya kai shi ko ko ya je yana sana'ar shi ne yana kasuwanci amma ba yi yanki cewa ya rabu da Kano ba kenan ba ko da yake waɗansu da suka je din suka yi zauna sanatoci da 'yan majalisa aka tara kuɗin su da Kano fa su da kasashe dai ziyara ba ba abinda zai sa su dawo kuma Kano sai ziyara in sun ga dama ma Imam Malik yace mutumin Makka ne sai ya tashi Makka ya bar Makka ya koma wata kasar da zama wasa kana siwaha thumma qadima mu'tamiran fi ashhuril hajj yaje koma ya zauna wata kasar daban sa'an nan ya sake dawowa a Makka a cikin watan aikin hajji ثم اقام بمكه حتى انشا الحج منها شي زونا مكه har aikin hajji zo zai ce labbaik allahumma labbaik innahu mutamatti'un yajibu alayhi alhadi ay mutamatti'i ne zai bada hadaya aw siyamu illam yajid hadiyan ko yayi azumin kwana 13 a makka 7 a garin su in ba shi da hadaya wa annahu la yakunu misla ahli makka wannan khususiyya da aka baiwa mutanen makka bata shafe shi ba لانه انقطع عن مكه الى غيرها وسكن هناك معناه ليس من اهل مكه الان هذا الذي يعني به امام مالك مفهوم قال وسئل مالك ارت الرجل من غير اهل مكه متني با متني با متمن مكه بني با
دخل مكة بعمرة في أشهر الحج سيشبه مكة ده عمرة أتفين شوال قوز الخيرة قوز الحج وهو يريد الإقامة بمكة حتى يشاء الحج ليزي عمرة سيزونا مكة هاركا فين أتيران التروية أتي لبيك اللهم لبيك حجا معنا ياي عمرة زينا زيرا كما زي أيك حج كيرا أمتمتع هو أكتما يبالك ميشي متمتعيني فقال نعم إيه متمتعيني هو متمتع وليس هو مثل أهل مكة أيشي بازي زموك من متان مكة با. وإن أراد الإقامة كودا هنا سيزونا شي وذلك أنه دخل مكة وليس هو من أهلها إمام مالك أبن ديسا يبادو أن فتوى أي لوكا تندي يشي يشي مكة شبا شي متان مكة بني شقوا هاي وإنما الحج أو الصيام على من لم يكن من أهل مكة إتي أي هدايا دا أزمي سنا كان wanda yake ba mutumin makka bane mutanen makka sune aka dauke musu wannan wa anna hadha ar-rajul yuridu al-iqama wannan yazo ne yana so ya zauna wala yadri ma yabdu lahu ba'da zalika wa laysa huwa min ahli makka me san me zai faru mishi ba bayan haka ai shi ba mutumin makka bane imam malik yace tamattu'i ne akwai hadaya ko azumi akai قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد انه سمع سعيد بن المسيب يقول يا سعيد بن المسيب انا فدرت شوى من ائتمر في شوال ونده يقمر اتكن وتن شوال او ذي القعده كو ذي القعده او ذي الحجه كو ذي الحجه ثم اقام بمكه حتى يدركه الحج يجي يقمر اتكن اشهر الحج شيء صور إذا مكة هر حج أيك الحج يزو فهو متمتق يتي مشو متمتقين إن حج إن يا حج وعليه مستسر من الحدي زي بعد هذا فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجع أم فهمت وانا فتور وانا فتور تأخذ في لي وشيء أما يما يتاتا أجلا أحد شيء zaka zo babban malamin fikihu kai tsaye a cikin Imam Malik abinda zai ragu maka shine sai kuma ka je kana karanta almajiran Malik me suka fada a cikin wannan magana amma maganar Malik ya fadi kaza ka samu tabbas ka rike amma wannan fatawa da Imam Malik yake fada zaka samu cikin almajiransa Abdulrahman ibn Qasim Al-Lays wanene da wanene duk manya almajiransa wannan yana da magana a ciki wannan yana da fada a ciki wannan yana da sharhi wannan kowa wata matsala daya su uku duka almajiransa kowa yana da nashi ijtihadi ko eh basu dace da abinda Imam Malik basu yadda da abinda Imam Malik a basu dace basu yadda da abinda Imam Malik fada ba Allah da biko to sai a ce mi sun saba masa shi ma ba ladabi ai shi ma ba ladabi ai sun basu dace ba yana nuna ma'ana ba su sharaka ba abinda ake nufi shine Imam Malik ya ce kaza sai Ibn al-Qasim shi ma ya kawo nashi ijtihadi wani ya kawo nashi ijtihadi Lays bin Sa'd ya kawo nashi duk kuma almajiran Imam Malik kowanne ne yayi ijtihadi yana ganin ga yadda mas'alar ya kamata ta zabo ba su dauki fatawan Malik ba saboda su ma suna da magana akan wannan mas'alar dangane da abin da suka sani na nasoshin da suka karanta to sai a ce me sun saba wa Imam Malik sun kari juna ilimi a dace ne zuwa yannan matsaloli da muke karantawa in ka karanta shi ruhun muwatta za ka ga matsaloli ba su ɗimbin yawa Malik ya ce kaza Lays ya ce ai wannan matsalan shi yana gani akwai matsalan da Lays almajir Malik ne ya ce Malik ka ji tsoron Allah kan wannan matsala fa azumi musu tashawwal ya ce ittaqillaha fi hadhihi al-mas'alah ka ji tsoron Allah me? Hada mutane me? Na me?
eh wannan wata mas'ala ce daban wata mas'ala ce to sai ka karanta raf'ul malam anil a'immatil a'lam na ibn taymiya Ahmad ibn Halim ibn taymiya al-Harrani ad-Dimashqi shine ce raf'ul malam anil a'immatil arba'a imamu Abu Hanifa imamu Malik imamu Shafi imamu Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani wa'annan su mas'alarsu ta tsallake ta kai inda baka taba tsammani ba to su kuma suna da wa'ansu mas'aloli da suka sassaba mana hadisi to ya za a yi da su shine ya kawo mas'aloli din ya kawo yace ko dai hadisin da ya zo musu ta hanya ta raunaniya hanyar da'ifiya ya za a yi su dauke su ko tawili ko menene duk ya saban musu uzuri saboda sun shige a ce sun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun shige a ce musu da ya za a yi su samu daukaka sa'annan kuma kowanne a cikin su kafin ya bar duniya sai ya ce idza sahhal hadithu wa huwa mazhabi idza qultu qawlan yace in na fadi magana kuka ga magana ta kuka ga hadisin manzon Allah ya sha babban da magana ta ku dauki magana ta bai ce ku aje da bai ce ku jefar ku dauki magana ta ku jefar ga abin da muke nema ba mu samu ba ne an fahimta gashi an karanta shi ai lafiya lafiya muka karanta ku baka ji abin da Imam Malik ya faɗa bane ba ba mutumin Makka bane yaje zauna Makka ba haka bane ba ce zama mutumin Makka eh bai ba to shi kuma ya yanke da zama Najeriya ya koma wa nuri ke ba haka bane ba wanda duk yaje zauna shekara 20 a yamanta da Najeriya ke ko kuwa ba haka bane ba babu ma la yajibu fit tamattu'i babu ma la yajibu fit tamattu'i babin da ya zo na abinda baya wa jama a cikin tamattu'i wasu wata sifa ce kamar tamattu'i alaiha ya kala malikun mani ta mara fi shawwal imam malik ya ce wanda ya umura a cikin watan shawwal auzil qida auzil hijja thumma raja'a ila ahlihi sa'annan ya koma garinsu wajen iyalansa thumma hajja min amihi zalika falaysa alaihi hadiyu ka tashi cikin shawwal ko zulke da kullul hajja ka je kai umra sannan ka sake dawowa gida sannan kuma kai shirya labbaik Allahumma ka je kai aikin haji kai aikin aiki biyu kai a cikin shekara daya amma cikin tafiya daya ce sai da ka sake dawowa gida ka zauna an gama da wannan sai kuma ka sake aikin haji yace ba mutamatti bane je Imam Malik falaysa alayhi hadiyun babu hadaya kan shi innamal hadiyu ala man i'tamara fi ashhuril hajj thumma aqama hatta al hajja yace ai hadaya na kan wanda yaje umra ya saura makka har ya saura aka san makka yana zaune har aka ce labbaik allahumma labbaik hajjan to shine yayi tamattu'i alayhi hadiyun aw siyam 10 ayyam thumma hajja qala malik wa qul wa kullu man inqata وكل من انقطع الى مكه من اهل الافاق وسكنها duk wanda yaje yanke daga ya bar garin shi ya koma makka ya zauna thumma tamara fi ashhuril hajj sa'anna ya umra a cikin shawwal ko zulqa'da ko zulhajj thumma ansha al hajj minha falaysa bimutamatti sa'anna ya sake yin aikin haji kuma yace ba mai tamattu'i ba وليس عليه هدي ولا صيام با حدا يا كسا با عزمي وهو بمنزله اهل مكه اي يا زمو كمان متان مكه كينا حكمتي سو يا شافي
idza kana min sakiniha, in yana zaune a ciki. Qala Yahya su ila Malik, yace an tambayi Imam Malik, an rajulin min ahli Makkah, mutumin Makkah, kharaja ila ribad aw ila safari, mutumin Makkah ne ya fita yaje bulaguri tafiya ko kasuwanci ko wani abu, min al aswar thumma rajaa ila Makkah, sa'annan sake dawowa Makkah, wa huwa yuridu al iqamata biha, ya zo ne don ya sake zama a cikin Makkah ne. Kana lahu ahlun bi Makkah aw la ahla lahu biha, yana da iyalai Makkah ko ba shi da iyalai a Makkah. Fadakhalaha bi umratin fi ashhur al hajj, sai ya shiga Makkah da umra a cikin watannin aikin haji. Thumma ansha al hajja, sa'annan ya aikin haji. Wa kanat umratuhu allati dakhala biha min miqati nabi sallallahu alaihi wasallam aw dunahu, umran da ya shiga da shi din daga miqatin manzon Allah ya shigo ko kuwa a'a bai kai miqatin manzon Allah ba. Amutamattiun man kana ala tilka al hala, wanda ya haka mutamattiri ne tamattiri yayi. Qala fa qala Malik, sai Imam Malik yace laysa alayhi ma ala al mutamatti min al hadi aw al siyam, ba shi da hadaya ko azumi. Wa zalika anna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu fi kitabihi, yace suka ce Imam Malik ya bi kowa iya kafa istishhadi da ayan al qur'ani, yace ai Allah cewa yayi zalika liman lam yakun ahluhu hadir al masjid al haram. An gaba kenan ko? Babu jami'i ma ja'a fil umra, zai kawo bayanin darajar umra da abubuwan da suka shafi umra. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Sumayyin maula Abi Bakr ibn Abdurrahman an Abi Salih as-Samman an Abi Hurairah أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يجي منظور الله صلى الله عليه وسلم يجي العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما, أمرا زوا أمرا كفارة كسنا كنكر إيانا أمرا نا كنكر أبنكي سكان وانا أمرا دا أمرا نكي زاكي. والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة, الحج المبرور shine aka ce hajjin da ba sabo a ciki, hajjin da ba yi kaza, haji sun malamai sun fassara shi, shine aka ce hajjin da aka yi shi annatsai babu sabo a ciki, babu kaza babu kaza, shine hajjul mabrur. Shine hajjin da kai da ka je ka dawo aikin hajjin sai aka ga ayyukan ka duk sun canza, hajjul mabrur ke. Da kaza kaza yanzu an daina, da ba a kaza yanzu ana yi, da kaza kaza ba a ci kenan. Mana su ake aga canji ciki, ko da masallacin ɗan kasuwa ka samu kasai gwangwani na naira 2000 ka wanke ka kai ka ce ayi alwala, an samu canji cikin rayuwar. An fahimta ko a ce wannan gashi a ba talakawa, ko a ta yin abinci ana ba. Ma'ana da ka dawo daga aikin hajji aga zuciyarka ta tsarkaka, an ga canji a cikin rayuwarka. Amma ka dawo ka koma yadda kake da, حج هذا مو مبرور كينا. قال واحد ثاني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن أنه سمع أبا بكر بن عبد الرحمن يقول يجي جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, امرأة نكرة كينا, امرأة نكرة كو إيه أكتي امرأة ميكينا ماتي كينا كو إنا جمع امرأة eh eh ba shi da jam'i a cikin lugar arabiya, sai daga ce an-nisa'u, an-nisa'u kuma jam'i ne, me mufradin sa al-mar'a, eh an-nisa'u mufraduhu saqitun fil lugha, al-mar'atu jam'uha saqitun fil lugha, an fahimta eh. جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وتمات وتمت زوجا منظر الله صلى الله عليه وسلم, فقالت سيتشي إني قد كنت تجهزت للحج فأترد لي أمر, تشي يا منظر الله ناشري زنجي مكة سيوان الأمر يكون يبزرو من يا حنان تياكينا. فقال سي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتشي لها, فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم اعتمري في رمضان فإن أمرة فيه كالحجة,
yace ki je ki umura a cikin watan azumi saboda yin umura a cikin watan azumi yana da ladan aikin haji. An fahimta? Ala wa haddathani an malikin an nafi'in an abdullah ibn umara anna umar ibn al-khattab qala sayyidina umar yace ifsilu bayna hajjikum wa umratikum kurarraba tsakanin aikin ku da umar hajjin ku da umrar ku ma'ana ka je kai aikin umra ka dawo sannan kuma ka sake shiri ka koma kai aikin haji fa inna zalika atammu li hajji ahadikum ai wannan shine yafi bari hajjin kai zama cikakken aikin haji wa atammu li umratihi umura cikakkiya hajji cikakki saboda kowanne ayi shi da biyan visa da biyan da kashe kudi da tafiya ayat wa atammu li umratihi an ya'tamira fi ghayri ashhuril hajji ma'ana yayi umra amma ba cikin watannin aikin haji ba kamar yayi umra cikin azumi ko kafin azumi ko cikin azumi amma da zarar an shiga shawwal an shiga watan aikin haji kenan qala wa haddathani an malikin annahu balagahu anna usman ibn affan kana idza tamara rubbama lam yahtud arrahilatihi hatta yarji'a aka ce an malikin annahu balagahu anna usman ibn affan kana idza tamara rubbama lam yahtud arrahilatihi hatta yarji'a ila hatta yarji'a aka ce sayyidina usman in yaje umra baya kwance kayansa ya sauke daga har ya ko har sai ya koma har ya bar makka ya koma ma'ana aikin umra zaka iya zuwa kai aikin umra kan a bar hawanka haka kama hanya ka koma ba ka bane ba yana saukowa kai tawafi ka je kai sa'ayi ai ma sunsiye ce kuma sauran me eh sai tafiya to me yasa sayyidina usman yake haka yace ai baya so ya zauna makka ne sama da kwana uku kisa yana gama aikin umrarsa sai kama hanya yake saboda hijira yayin ya bar makka din ba shi da ikon ya zauna makka sama da kwana uku qala yahya qala malik qala al umratu sunnah imam malik yace umra sunna ce wala na'lamu ahadan min al muslimina arkhasa fi tarkiha sunna ce ba mu taba sanin wani wanda ya sassauce ya sassauce cikin barin umra ba kowa sai ya ce ai umra qala malik wala ara li ahadin an yatamira fi sanati miraran imam malik yace ni ba na ganin cewa ya dace mutum yayi umra a cikin shekara so biyu so uku so hudu so an fahimta qala malik fi al mu'tamir yaqau bi ahlihi imam malik yace mutum yana umra sai ya sadu da iyalansa inna alaihi fi zalika al hajj yace zai hadaya wa umratun ukhra yabtadi'u biha zai sake yin wata umran kuma bada itmami albada itmami lati afsada umran da ka lalata ka bata din zaka cika sannan ka zikar sannan kuma zaka sake ramawa wa yahrumu min haythu ahrama bi umrati lati afsada inda ka dauko haraman umran da ka bata din in zaka biya nan zaka je ka dauko harama illa an yakuna ahrama min makanin abada min miqati sai dai in ya zamana inda ya dau harama din wuri ne da yake yafi nisa da miqatin sa to zai iya dauka daga miqatin sa fa laysa alai an yuhrima illa min miqatihi sai a miqatin sa qala malikun wa man dakhala makkata bi umrati wanda ya shiga makka kuma da umra fatafa bil baiti wa sa'a baina safa wal marwa wa huwa junubun mutun yana da janaba sai ya manta sai ya shiga ya je tawafi ya sa ai sai baina safa da marwa aw ala ghairi wudu'i ko ba ko janaba ke tare da shi ko ko a ba shi da alwala ne hadasul asghar kenan ko hadasul akbar thumma waqa'a bi ahlihi sannan sai ya je sadu da matarsa summa zakara sai ya tuna subhanallahi ashe ga halin da ake ciki qala imam malik yace yaghtasilu aw yatawadda in hadasul akbar ne zai yi wanka in asgar ne zai yi alwala thumma yaudu sannan ya sake zuwa ya fa ya tufu bil baiti wa bain safa wal marwa ya sake yin tawafi tsakanin ya yi tawafin ka'aba ya je sa'ayi tsakanin safa da marwa wa ya'tamir umratan ukhra wa yuhdi ya sake yin wata umran ya bada hadaya to sai ya ce me
وعلى المرأة إذا أصابها زوجها وهي محرمة مثل ذلك وإما تند مجن تيسا دودا إتما تنا أرما إتما يده حق ذاتي إن أكتي لازم المذهب مذهب aloka cin da wani yazo cikin azumi yace ya sadu da matarsa abinda akai har aka gama hadisin aka ce shi yaje ya ciyar ko ke malami suna cewa matan fa in suka ce za ta ciyar in suka ce ba za ta ciyar ba akan wannan fatawa ta Imam Malik matan fa qala Malik fa amma al-umratu min at-tan'imi fa innahu man shadda an yakhruja min al-harami thumma yuhrimu man sha'a umra na tan'im yace wanda ya ga dama ya fita daga harami summa yuhrimu sa'annan ya sake daukan harama fa inna zalika mujzi'un anhu insha Allah bayan ka fita kaje tan'im ka dauko niyan umra yace yayi walakin al fadlu an yuhilla min al miqat alladhi waqata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaga imamu maliku in kaje tan'imu kai yayi amma abinda yafi kai mutumin ina ne inda manzo Allah ya ce miqatin ku sai ka koma wajen ka dauko harama to ma'ana sai ka tashi daga makka kaje zulhulaifa kenan ka koma madina ai wahalar da yawa ko lokacin ba da mota suke zuwa ba fa da me suke zuwa kan raku me suke zuwa aw ma huwa abadu min at-tan'im اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.